Yanzu aka samu rahoto cewa kungiyar kwadago na Nigeria NLC Nigerian Labour Congress a yanzu haka suna gudanar da zanga-zanga a birnin tarayya Abuja kasancewar sace ɗaliban makaranta da aka yi a jihar Oyo State har mutane 45 tare da malaman su a yayin da suke yunkurin shiga fadar shugaban kasa, amma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tanaji dakarun tsaro domin su tsaya su hana kowa ma ratsawa domin su shigo wato fadan shi a wato ainihin villa a birnin tarayya Abuja. Kada kuma ta dai zanga-zangar nan ba kadai wato birnin tarayya Abuja ake yin ta ba, ana yin ta har a jihar Oyo State wato har da Lagos ma gabaki daya da Ibadan, wanda ya kasance an kukkulla makarantu a Oyo State kasancewan ana jimamin rashin wayannan dalibai, wanda an ce ba za a bude wayannan makarantu ba har sai an kwato wayannan dalibai an dawo da su, a yayin da ake ganin cewa ma gwamnati ba ta wani yunkuri ko kokari na ceto wayannan yara. Dalilin da yasa kenan zanga-zanga yake kara faduwa a fadin kasa Najeriya. Shin kuna ganin cewa akwai wani yunkuri da gwamnati take yi domin ta ceto wayannan yara, ko kuma kuna ganin cewa gwamnati gabaki ɗaya babu wani yunkuri da take yi, duk da kasancewa an samu cewa shugaban kasa ya fito ya bayyana cewa ya tura dakarun tsaro har wajen mutane 1000 cikin daji a jihar Oyo State domin su je su bincika gun da yaran nan suke domin a kwato su, amma duk da haka mutane suna ganin cewa da gaske cewa shugaban kasa babu wani dakarun tsaro da ya tura daji a jihar Oyo State kasancewan su je su kwato wayannan yara, kuma ana ganin cewa matsalar tsaro yana ƙara faɗaɗa, wato yana ƙara wato matsanantuwa kasancewa mutane ba su iya wato motsi su iya tafiya ba tare da sun fuskanci kalubale na tsaro ba. Amma shin kuna ganin cewa da gaske ne shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tura dakarun tsaro har mutane 1000 su kwato wayannan yara daga cikin daji a jihar Oyo State, ko kuma kuna ganin cewa babu wani jami'an tsaro da aka tura? Menene ra'ayinku?